أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. to kafin mu shiga tafsirin waɗannan ayoyi akwai abin da ya shafi tsokaci dangane da maganar da ta bayyana ta cewa gwamnatin tarayya sun sa hannu akan wata yarjejeniya da za ta ba wa masu aikin mutanen annabi ludu mazansu da matansu kariya da ainihin karfafarsu wanda wannan doka ta kunsa da wasu biyagun abubuwa da ita dokar ta kunsa. Ita shi kunshin ba wai wannan ne kadai a ciki ba, akwai abubuwa da yawa marasa kyau waɗanda shari'o'i duka na addinai gaba ɗaya, addinin musulunci da addinin kirista da ma fitira ta ɗan adam suna wato yakar waɗannan abubuwa, suna kyamar waɗannan abubuwa. To wannan kunshin ya kunshe su. Daga ciki akwai irin bawa yara ƙanana wasu shekara 13 14 ba su damar su yi abin da suke so, kuma baka isa ka hana su ba. Yaro zai yi alaka da yarinya duk kankanta su a kyale su, a yayin da kuma ake jaddada wato haramta aure na yaran da ba su kai shekara 18 ba, adolescent marriage. Yaro in bai kai shekara 18 ba, yarinya tana 16 17 aka yi mata aure, to dokar ko kuma wannan kunshin ya kunshi cewa lalle a hukunta iyayen da suka yi yar su aure a wannan shekaru. Amma kuma idan suna son su yi ta yi alaka da wasu can a waje, to ka a sake a hana ta ko a tsangwame ta. To babu shakka wani mummunan kunshi ne wanda ya dade so a shedanun da suka shirya shi, kasashen yamma suna goyen bayan abin, suke ta yawo duniya suna tallata shi, suna kuma kwadaitar da gwamnatocin duniya cewa su sa hannu akan wannan yarjejeniya. Akwai wasu makudan kuɗi, akwai asusu da aka aje wasu makudan daloli na cewa dala biliyan 150 a cikin wannan asusu. Duk ƙasar da ta yi da ta sa hannu akan wannan kunshi to za ta ci gajiyar, za ta ci moriyar wannan kuɗi da yake ajiye. To an sha kawo shi wannan ƙasar tun lokacin shugaba Jonathan, an kawo shi aka yi facali da shi, kuma shi kansa a lokacinsa ya sa hannu akan wato hukumar wanda aka samu da auren jinsi mace ko namiji. Aka yi doka wanda 'yan majalisa suka yi doka, kuma shugaban kasa a lokacin ya sa hannu. Ina jin to abin da 2012 ne a 2014, shekara 2014, shekara 10 kenan. A lokacin shugaban kasa Muhammadu Buhari sun sake kawowa, amma aka yi watsi da ita. To amma yanzu an ji cewa, an ruwaito cewa gwamnatin Najeriya ta amince, wai saboda suna hararan wancan kuɗi da yake cikin wancan asusu, wai su samu cin gajiyarsa, su cin moriyarsa. Babu shakka wannan ba karamin hadari bane. A duba ga irin yanzu yadda rayuwar da muke ciki, rayuwa ta kunci, ta bala'i, ta tashin hankula, ta mace-mace, ta sace-sacen mutane, ta fargaba da kuncin rayuwa, wanda kuma mu a gurin mu masu kira zuwa ga addinin Allah mun san cewa akwai hannun dan adam da laifuffukansa a cikin wannan hali da ake ciki. Wannan hali da ake ciki ba haka kawai Allah subhanahu wataala ya sanya bayansa cikin kunci ba, ya takura musu a rayuwarsu, sai saboda laifuffukan da muke yi daga sama har ƙasa, wanda wannan shine abinda Allah subhanahu wataala ya gaya mana. ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, duk musibar da ta same ku kuka jawo kanku. awalan ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. daga ina wannan musibar take, me ya kawo ta? Allah ce ka gaya musu ku kuka jawo kanku. ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, ay fa min dhanbika. sayyidina Ali yana cewa babu wani bala'i da ya taba sauka sai a dalilin zunubi, a sanadiyar zunubai, kuma za a dauke shi ba sai da tuba. to wannan abin da muke ciki, muna zargin kanmu da cewa akwai gazawa
wajen yaƙar wasu miyagun ɗabi'u da wasu halaye da wasu laifuka da muke wa Allah yake jarraba mu da abin da yake jarraba mu da shi. To amma duk wannan bai ishe mu ba a je a tattago wannan babban bala'i a ƙara taryo wato rigima da Allah subhanahu wata'ala a kuma taryo wani fada da Allah subhanahu wata'ala babba wanda wannan bala'in ya fi duk wani bala'in yanzu da muke gani a ƙasa. Wallahi wannan bala'in ya fi bala'in yan kidnappers, ya fi bala'in yan banditry, ya fi bala'in boko haram wallahi, saboda saban Allah ne da a cikin al'ummu ma in kaɗan aka samu. innakum latatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin, kuna yin wata alfasha wanda babu wani cikin halittu da ya taɓa yin ta kafin ku. Allah subhanahu wata'ala ya fushi da su batukar fushi, ya aiko musu da azabar da ba a taɓa yin wata al'umma ba da ta yi kafirci a baya, ko banda su har alƙiyamar tashi ba a kuma yin wata azaba, ko ba za a kuma yin wata azaba irin wannan ba. Allah da ya tashi halakar da su gaba ɗaya cicciɓi garin gaba ɗaya da ake ko garuruwan da ake wannan mummunar ta'ada, mala'ika ya ƙoro ruwan sama da su, sannan aka kifo da su ƙasa, sannan aka biyo su da ruwan duwatsu kuma na wutar ta jahannama. ولما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. haka Allah ya musu irin wannan halakarwa. An ce babu wata al'umma da ta ga irin wannan nau'ukan azaba kala-kala, bayan kuma kasar bayan an rikito da su kuma sannan kasa ta haɗe su. Al'umma ce da Allah ya tir da ita, aka kira wasu mutanen da suka zarme suka wuce iyaka suka zake cikin saban Allah, bal antum qawmun musrifun, ko mutane ne da kuka zarme kuka wuce iyaka kuka zake cikin saban Allah. Allah subhanahu wata'ala ya kira wasu mutanen banza fasikai, wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith innahum kanu qawma sawin fasiqin. Allah ce su mutanen banza ne, haka Allah ya kira su qawma sawin fasiqina, Allah ya kira su fasikai. Aka kira wasu mabarnata, cewa rabbin surni ala alqawmi almufsidin, Allah ka taimaka mun ka bani nasara akan mutane da suke mabarnata, su ne mutanensa. Haka nan ubangiji subhanahu wataala ya kira su azzalimai, inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalimin. Allah ya kira su azzalimai, ya kira wasu wadanda suka zike cikin saban Allah da barna, ya kira su mabarnata, ya kira wasu azzalimai. Dole sifofi ne daban-daban da Allah ya ba su saboda wannan mummunar ta'ada da suka shahara da ita suke aikata ta. A wannan lokacin akwai shirka a tare da su, amma ba shirkar ake magana ba, ana maganar wannan mummunar ta'adar. Ana maganar wannan mummunar ta'adar. Ka duba ka ga lokacin da mala'iku suka zo za su tafi halaka wannan alƙaryar. Annabi Ibrahim duk matsayinsa a gurin Allah, duk matsayinsa a gurin Allah da ya so shiga cikin maganar cewa ko a kyale su a yi musu rangwame saboda galu yana tare da su, cewa aka ya fita daga wannan maganar, kai ya sake magana akan wannan. ce falamma dhahaba al ibrahim ar-raw wa ja'athu al-bushra yujadiluna fi qaumi lut inna ibrahim la'alimun hawwahun munib. ce ya ibrahim a'rid an hadha innahu qad jaa amru rabbik innahum atihim 'adabun ghayru mardud. ya ibrahim ka fita daga wannan maganar, haka Allah ya ce masa, ka fita daga wannan maganar. Umarni ya zo daga ubangijinka, kawai sai an gama da su, kuma azaba ce za ta zo musu da ba wanda ya isa ya ture musu ita, haka Allah ya ce. To waɗanda suka ja da Allah akan wannan abu kuma ubangiji ya musu irin wannan, sannan wata ƙasa ta je ta tattabo wannan abin ta ce za ta ba shi kariya, da wa take faɗa? Da Allah take faɗa. Muna ga irin jajjagen da muke ciki a yanzu, a ce ko mu je mu tattabo wato mu ce za mu rukuma da Allah subhanahu wataala, ina za mu kai labari?
ka duba